A cikin halittin Allah wai ina ya kamar manzan Allah. Cikin halittar Allah waye ya je fadar Allah. A cikin halittar Allah waye aka ba siffar Allah. A cikin halittar Allah wa an ka kira shi da sallallah. A cikin halittar Allah waye ya gano zatin Allah. Sirrin halittar Allah kowa ya kasance bayan shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Sarki mai ban marashin gori, gawa na zo a yi mun kari. Wake cika ma'ajin sirri, mafificin duka alkhairi. Mai girma tare da tasiri, kowa ya bi annabi ya bi shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Yi salatin nan marashin kaidi, da shiga annabi zuljudi. Alai da sahabu suna redi, waliyai masu jiran lodi. Zaren su na ganshi kalar yadi, lamarin su gaba daya sun bashi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Kai ne farkon bawan Allah, sunan ka irin sunan Allah. Abika a sam yardar Allah, hakika a riski fishin Allah. Alƙibla ce sirrin sallah, girman ka ya tokari al'arshi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Mashiga mafaka babbar taska, sirrin halarori labbaika. Allahn da ya yi ka ya gaishe ka, wake iya gane girman ka. Ka tamu kake yi ba shakka, kai rabbi yake tsantsarki. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Nafsi fida ka ma'aikinmu, uwa da uba har matanmu, iya da kuɗi har komanmu. Mun baka masoyi gatanmu, muna a duhu ka tsamo mu, ƙaunar ka muke yi ba fashi. Ko dan waye annabi ya bi shi. Sakace da za ka yi manzanmu, sinkin radiyallah sunan shi. Yawun bakin manzan Allah, ya zarce turare kamshin shi. Silin gashin manzan Allah, an zub da jina ne domin shi. Ruwan alwalarsa, sahabu suna rige domin shi. Domin tsagwaron sabar sansa, na ji ice rannan yayi nishi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Kan lamarin ka maje arshi, kaho ya kashe matar shi. Zagin manzo ba ta fashi, wata rana abin ya dame shi. Shi ne ya kashe ta da hannun shi, hadisin za ku ga ƙarshen shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Daga annabi zance ya kare, dukan wahala sai mun jure. Mutuncin annabi mun kare, akan sauya sai mun sare. Muguntila kai sai mun tsire, mu caka shi akan zinin mashi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Duk wanda ya ce ba a kyauta ba, sine masa ba wata taba ba. Kowaye ya ce masa bai kai ba, ga annabi ba sauran haiba. Ba kamar sa a fili na duba, Allah ya yabi ɗabi'un shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Wani wawa tsohon dan roja, ya shanye giya ta gidan soja. Har naji yana wata ja'inja, na sakkwata mai rawanin danja. Ga nasara yake ɗauko haja, Allah ya tona asirin shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Ga ma'aiki babu batun wane, a taba kan mu zauna ƙarya ne. Kowaye koma wane ne, ya ƙara irin haka gawa ne. Haske ya bayyana mun gane, wasu su raunan su suke kishi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Debora dai tsinan naci, a kiristocin la'anan naci. Kisan da aka yi mata ya dace, a jahannama to can ta zarce. Ta zagi ma'aiki wace ce, zabarta da sauran numfashi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. An kashe ta a rannan an kona, da jin haka to sai ne murna. Matasa kishi kun nuna, akan shari'a ce ta zauna. Ta ɗora ashar jin kunne na, kowa haka to sai buzin shi. Kowaye ko dan waye annabi ya bi shi. Kowaye ko dan wane ne, hular kan annabi ta bi shi. Kowaye ko dan wane ne, rawanin kan annabi ya bi shi. Kowaye ko dan wane ne, kuma rigar annabi ta bi shi. Kowaye ko dan wane ne, alkyabbar annabi ta bi shi. Kowaye ko ma wane ne, mayafin
annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne haka wandan annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne takalmin annabi ya fi shi, kowaye ko dan waye sandar hannun annabi ta fi shi, kowaye ko dan waye zoben hannun annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne mazaunin annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne makwancin annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne butar annabi ta fi shi, kowaye ko dan wane ne abincin annabi ya fi shi, kowaye ko dan wane ne ruwan shan annabi ya fi shi, mai girman kadari manzan Allah a halitta ba wani tamkar shi, kowaye ko dan waye annabi ya fi shi, kowaye ko dan waye annabi ya fi shi, kowaye ko dan waye annabi ya fi shi.